yaran da iyayen suka kore su sakamakon wasu dalilai mai karfi. Na farko muna da Magic Johnson. Magic Son iya da mai suna EJ. Ya kore shi ne sakamakon mai da kansa dan Daudu da yayi. Dan nashi mai suna EJ ya ce kore da uban nashi yayi mai ya canza masa rayuwarsa. A na biyu kuma muna da Jackie Chan. Yar gidan Jackie Chan mai suna Ada In ta fara ɗabi'ar lesbian ne. Hakan yasa baban nata mai suna Jackie Chan ya kore daga gidansa. Amma korar da ya mata ya boye wa duniya cewa ya kore ta. Ba kowa san ya kore ta ba. Ko da yaushe kawayenta na ganin ta da wata yarinya tana hoto. Amma jarumin Jackie Chan har yanzu bai fito ya faɗa a duniya ba. A na uku kuma muna da Elon Musk, ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya. Yarinyar ya ce ga Elon Musk, ta ce ita ta gaji zama da wannan uban nata mai suna Elon Musk, amma ta bayyana dalilin da yasa ta bar wannan uban nata mai suna Elon Musk. Abin da ta yi ne ya jawo aka ce ta bata tare da baban nata. Sakamakon ganin ta cire sunan ubanta daga cikin sunanta, ta ce ba abin da ta da shi. Sannan kuma muna da Brad Pitt, ya kori tasa ne sakamakon ganin ta fara bidiyon batsa. Ba ita kadai ba, ya hada uwarta ya kore su. Amma an yi da matar tasa inda take cewa ita bata ga laifin mijinta ba dan ya kore ta.